Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau za mu ci gaba da darasi na 21 wanda zai mana bayani akan fasahar ƙirƙirar mutum-mutumi wanda ake ce masa robot. Robot ko mutum-mutumi fasaha ce da take kwaikwayon ɗan adam wajen gudanar da ayyukansa. Wannan fasaha ana amfani da sassa na fannin ilimin kimiyya da fasaha har kala uku, sannan a dunkule soje ɗaya, sannan mutum-mutumi ya yi aiki. Za mu faɗe su daki-daki kamar haka. Ɓangare na farko shine ɓangaren inji wanda ake ce masa mechanical components, ma'ana jikin shi mutum-mutumin. Kenan ƙashi da tsoka ta mutum-mutumi kenan. A wannan masu wannan ilimi suna amfani da wasu abubuwa guda hudu wanda ɗaya daga ciki shine ƙwarangwal, ma'ana structure ko ka ce skeleton, wanda zai kasance daga ƙarfe ne ko daga roba mai ƙarfi a karan kanta wadda za ta iya riƙe kanta kuma ta riƙe wani. Abu na biyu, suna buƙatar mahaɗa wanda ake cewa masa joints. Sai abu na uku, suna buƙatar yatsu ko abin riƙe abu wanda suke ce masa grippers da kuma end effectors. Sai abu na hudu na ƙarshe wanda suke buƙata shine abun sa motsi, abin da zai sa mutum-mutumi ya ringa motsi, shi ake cewa motor. To motor ɗin da suke amfani da shi kala biyu ne. Akwai servo motors ko kuma stepper motors. Ɗayan biyun nan da shi ake amfani don motsi na mutum-mutumi. Ya danganta da me kake son mutum ya maka. Aikin noma ne, kasuwanci zai taya ka, a'a ɗauko wasu kaya ne ya loda a mota, ko ma me zai maka dai, ya danganta da irin motsin da kake so. To wayannan masu ɓangaren jiki na mutum-mutumi, ƙashi da tsoka kenan, to wayannan ɓangarori guda hudu su suke ƙoƙari a kai su yi su yanda ya kamata, yanda mutum-mutumi zai aiki da shi. Sai ɓangaren ilimi na biyu wanda yake ɓangare ne na lantarki wanda ake cewa electrical components, wanda shine jijiya da jini na mutum-mutumi in ka hada shi da mutum kenan. A wannan bangare masu wannan ilimi suna buƙatar su ma abubuwa hudu don su inganta mutum-mutuminsu. Abin da suke buƙata shine batir ko kuma wuta ta kai tsaye in mutum-mutumin ba mai tafiya wani waje ba ne. Sannan suna buƙatar wayoyi, wanda wayoyi su ne kamar jijiyoyi na mutum-mutumi wanda suke sadar da saƙonni zuwa ga sassa daban-daban na mutum-mutumin. Sai kuma bayanai, ma'ana sensor. Ana sa masa bayanai wanda zai gane abin da zai je ya ɗauko, ko noman da zai yi, ko kaza ɗin da zai yi, ya nisan abin yake, wanda ake ce masa distance sensor. Akwai kuma na ƙarfi, sensor na ƙarfi wanda ake ce masa force sensor, saboda idan misali abin na ɗauka ne a ɗaura a wani abu, idan mutum-mutumi ya rike shi da ƙarfi sai ya kararraya shi, ko kuma ya rike shi ba da ƙarfi ba, abin ya zame, ya faɗi, ya lalace. To akwai wannan sensor ɗin da yake sanar da mutum-mutumi cewa wannan abin da zaka ɗauka sai ka yi mar riƙon tsam-tsam, zaka yi mar, ko kuma riƙo zaka yi mar daidai misali. Don haka suna amfani da wannan ɓangaren sensor don su samu bayanai na abin da mutum-mutumi zai ɗauka ko zai riƙe ko zai yi. Sai ɓangare na sarrafawa wanda ake cewa microcontroller. A wannan microcontroller ita ce take sarrafa duk wannan batirin ko wayoyin ko bayanan da mutum-mutumi yake karɓa, wanda shi ma akwai controller da ake ce mata Arduino ko kuma Raspberry Pi. Ɗayan biyun nan da ita ake amfani don a tabbatar da lantarki ko batiri na mutum-mutumi ya yi abin da ya kamata.
sai ɓangaren ilimi na ƙarshe na uku, wanda shine ɓangaren shirye-shirye wanda ake ce masa programming language, wanda wannan ɓangare na uku masu wannan ilimi su ne kamar suke da ƙwaƙwalwar mutum-mutumi. Su kuma suna buƙatar abubuwa guda uku ne don su yi aikinsu yadda ya kamata. Abu na farko shine rubuta lambobin shirye-shirye wanda ake cewa da su code a turance, wanda su suke sarrafa mutum-mutumi ya yi abin da ya kamata. Wannan code ɗin yana da harshe kala-kala kamar yadda mutane suke da harshe da Hausa, Fulatanci, Larabci, Turanci, Yarbanci, Cananci, to shi ma yana da harshe kamar su Java, su Python, su C++ da dai sauransu. Ya danganta da irin yaren da kaga za ka yi amfani da shi, wanda kaga ka fi fahimta kuma wanda zai fi taimaka maka. Sai kuma lambobin umarni wanda ake cewa algorithm. Algorithm shi yake ba wa mutum-mutumi damar yaya zai aikin nasa don ya yi aikin daidai, kar ya kuskure, kar ya abin da ba shi ake so ya yi ba. Sai abu na ƙarshe da suke amfani da shi shine wajen na'ura mai sa koyo, ma'ana machine learning. Suna amfani da machine learning don mutum-mutumi ya ringa fahimta, yana koyon abubuwa ba sai an tsaya a kansa ba. Kawai in ka sa shi a gonarka zai nome ma, ko zai cire ma ciyawar ya bar ma amfaninka, ko ya fesa ma duk da abin da kake so yi, to wannan machine learning shine mai wannan alhakin yin haka. To daga ƙarshe dole ne sai waɗannan sassa uku na fasaha sun haɗu da ɓangaren inji, ma'ana jiki, ƙashi da tsoka kenan, wanda ake cewa mechanical components, da kuma ɓangaren lantarki wanda ake cewa electrical components, da kuma ɓangaren shirye-shirye wanda ake cewa programming language. Dole sai sun haɗu sun yi aiki tare sannan za a iya samar da mutum-mutumi, wanda in aka samu akasi ɗaya bai aikinsa yadda ya kamata ba, to babu maganar mutum-mutumi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka mu fahimci wannan. Na gode, sai mun haɗa darasi na gaba wanda za mu ci gaba da bayani daki-daki yadda za mu ƙara fahimtar yadda ake ƙirƙirar mutum-mutumi da mota mai tuka kanta da jirgi mara matuƙi. A hankali za mu ringa bayanin, saboda akwai buƙatar a tsaya a nutsu sosai a fahimci yadda abin yake. Kar ku manta da follow, da like, da share don a ƙaru.